T from Hausa9ja.Ga. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare morera muke. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Komai zane in zani fara sunan Allah shi zan saka. Kungiyar nata Najeriya. Komai ba mu ruwa iska mu sha in yama ba mai kwace maka. Shekarar ta dare murna muke. Kai ne ka ban hikima salahu ya Allah na gode maka. Kungiyar nata Najeriya. Rukun da nake Allah ka kare kungiyar nata da baka nake. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Astalatu ma a ta salimu kaka da na ga abban Fatima. Kungiyar nata Najeriya. Ma'ana Muhammadu al'amin shi ne sanadin kasa har sama. Shekarar ta dare murna muke. Ayi da sahabbai na saka su a baitin sai na makuma. Kungiyar nata Najeriya. Darajar ahali a sahab rabbana ka kare kasa Najeriya. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Kungiyar nata ta shekara 100 masoya sai murna muke. Kungiyar nata Najeriya. Lallai nata ta yau fice a kasa kuma kai har tsallake. Shekarar ta dare murna muke. Kullum nata karfi take don Allah ina sirrin yake. Nata Najeriya. Gaskiya ɗaya ce kuma mulki labai shi ne sirrin daka. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Shi abin kirki in kai dubin jama'a sai sun sara maka. Kungiyar nata Najeriya. Kungiyar nata ta yau fice a ƙasa kuma kai ta ɗaukaka. Shekarar ta dare murna muke. Magaji Muhammad National Tiya mai sha sulfe sha daka. Nata Najeriya. Murna fa muke da salo na mulkin kanata mata ɗaukaka. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Garkuwa na matasan kungiyar nata ne mai waƙar lalama. Kungiyar nata Najeriya. Dandano na masoya ne suka ce na yi waƙa har ma yan kuma. Shekarar ta dare murna muke. Kanikawa 'yan Najeriya mu dai daga nata an gama. Nata Najeriya. Kungiyar nata ta yi fice domin ta zagaye nahiya. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Lallai nata ta ɗaukaka ta zagaya duk Najeriya. Kungiyar nata Najeriya. Kudin da arewa da ke dare suna ta yin nata Najeriya. Shekarar ta dare murna muke. Abiya su ta suka ce in faɗa suna nata Najeriya. Nata Najeriya. Mutan Adamawa sun kira da domin su ma nata suke. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Akwa Ibom su ma suna ta kokari domin nata suke. Kungiyar nata Najeriya. Mutan na Alambra suna ta kokari su ma nata suke. Shekarar ta dare murna muke. Jama'ar Bauchi na gansu kokari su ma nata suke. Nata Najeriya. Bayar sanaje har ofis na kungiyar nata ita sun rike. Shukuran madalla Ubangiji kungiyar nata ta kane kawo shekarar ta dare murna muke. Kanikawan Benue State har makurdi su ma ai nata suke. Kungiyar nata Najeriya. Yan Barna Sutar na gansu kungiyar nata ai duka sun rike. Shekarar ta dare murna muke. Kanikawan Benue State na yarda da su domin nata suke. Kungiyar nata Najeriya. Yan Barna Sutar har Maiduguri na yarda da su nata suke.